Assalamu alaikum mai sauraro, za mu kawo maka sharhi ko kuma wani jawabi ko gaskiyar batu akan hotunan da ake na Ramadan Boot da Momi Gombe a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Side TV. To amma kafin nan mai sauraro muna buƙatar idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Side TV, to da ka daure ka taba mana subscribe kana ka taba alamar ƙararrawa domin samun videos ɗin ma ko da yaushe da zarar mun ɗaura. Mai sauraro, to gaskiyar bayani ko kuma in ce sharhi ka cokan kan wannan hotunan da suke yawo mai sauraro shine kwanakin baya an samu hotunan wannan shahararriyar jaruma da kuma shahararren mawaƙin nan mai suna Ado Gwanja, wanda 'yan shafin yada zumunta suka yi ta ɗorawa akan cewar wai shi ne wanda za ta aura, shi ma ita zai aura. To kamar yadda aka kawo maka sharhi a cikin wannan tasha na wannan gaskiyar batu, idan ma baka kalla ba to ka koma ka duba videos ɗinmu domin za ka ga gaskiyar bayani. To yau kuma gashi an ƙara ɗauko shahararriyar jarumi mai suna Ramadan Boot da kuma shahararriyar jaruman nan mai suna Momi Gombe. To kowa ya sani dai shahararren jarumin nan Ramadan Boot yana da mata har da 'yarsa guda ɗaya. Ita kuma wannan kowa ya sani cewar da ta yi aure amma sun rabu da mijinta domin samun matsala da suka samu 'yar karama a tsakaninsu. Shine ta ga abin da ya fiye mata sauki ta dawo harkar nan ta Kannywood. To mai sauraro, kaga dai ana nufin ba budurwa ba ce, bazawara ce. To shi dai wannan shahararren jarumi akwai wani shirin fim da suke yi mai dogon zango mai suna Alaka. To a cikin shahararren wannan fim na Alaka wanda tashar Ali Nuhu take kawo muku a cikin sati da ya gabata. To mai sauraro, shine gaskiyar batu ko kuma in ce wani ƙarin haske da zamu ma akan wannan lamari. Domin kuwa idan ka je ka bibiyi shahararren wannan fim za ka samu cewar yana yin soyayya da wannan shahararriyar jaruma, wanda har wani yake musu katsalandan a cikin lamarinsu na soyayya, wanda har shi yake so zai aure ta ba wannan ba, domin wata gaba da aka samu tsakanin iyayenta a cikin wannan fim mai dogon zango mai suna Alaka. To haka ta kai ga shi kuma wannan shahararren jarumi a cikin fim ɗin shi fa ya nuna alankatafir ita yake so, har wata ƙanwar mahaifinsa take so ya auri yarta, wanda hakan ya faskara. To shine a cikin wannan shahararren fim dai aka samu aka kikkinsa aka yi wannan biki. To daga yin wannan biki shine aka dinga ɗibar hotuna na cikin wannan biki da aka yi na wannan fim. Shine ake ta ɗorawa a shafin yada zumunta a matsayin cewar wai shi wannan shahararren jarumi ya auri wannan ko kuma zai aure ta. To wannan shine gaskiyar batu, domin kuwa ba gaskiya bane ba, shi wannan jarumi a shirin fim ne kawai suka yi aure na kwasan kwaikwayo.